ta banza da shi ta wuce yan ko ba maganar farin mata ko kyau ake ba an iya kunu haka za ku goge ni ko Allah na gode hanyoyi sun buɗe kaga dole ku gode haka za ku goge haka za ku goge haka za ku goge kun gane haka za ku goge haka za ki goge haka za ki goge haka za ki goge yayanya haka za ki goge chocolate girls koko kalan madara black beauty ce koko fara karara akwai ta da kyau ku zo ku ga kyau zallan kyau madarar kyau amma dukkan da yake da baki iya kunu bakin kwaba baby kin kwafsa baki iya kunu bakin kwafsa kwashe kayan kin kwafsa kin kwaba baby kin kwafsa baki iya kunu bakin kwafsa kunu alƙalin zamiya kunu ya ganni ya zabura ya gaje sukari zan sa masa kunu alƙalin zamiya kunu ya ganni ya zabura ya gaje sukari zan sa masa An san ne? ina jin Na iya jalaf ɗin taliya. in iya kunu Na iya fried rice. in iya kunu Na fuskanci kai ka zama abokin son tuwo ne, na iya tuwo. in iya kunu Zan rinka gaishe ka da safe. in iya kunu Zan rinka yi maka duk abin da kake so. Zan rinka. in iya kunu haka za ki goge haka za ki goge haka za ki goge yayanya haka za ki goge chocolate girls koko kalan madara black beauty ce koko fara karara akwai ta da kyau ku zo ku ga kyau zallan kyau madarar kyau amma dukkan da yake da baki iya kunu bakin kwaba baby kin kwafsa baki iya kunu bakin kwafsa kwashe kayan kin kwafsa kin kwaba baby kin kwafsa baki iya kunu bakin kwafsa kunu alƙalin zamiya kunu ya ganni ya zabura ya gaje sukari zan sa masa kunu alƙalin zamiya kunu ya ganni ya zabura ya gaje sukari zan sa masa